Barkanmu da warhaka. A wannan darasin za mu yi bayani akan sashen yanar gizo, ma'ana website. Kar ku damu sosai, domin kuwa za mu fara sannu a hankali ta yadda za ku fahimci abun cikin sauƙi. Meye web server? Me ake nufi da domin ne? Shin ba ma wannan ba, meye amfanin su? Kuma ta ina za ka fara? Idan aka ce website, ana nufin shagonka ko gidanka na kasuwanci a yanar gizo. Nan ne inda abokan ciniki za su iya zuwa don su samu bayanai game da kasuwancinka da kuma abin da kake yi. Mu ɗauka kana son ka fara kasuwancin kek ne. Abu na farko shine za ka karɓi hayar shago ko? Sashen yanar gizo baya da wani bambanci da wannan. Kawai dai ba a cikin shagunan titi ba ne za ka karɓi hayar. A'a, za ka karɓi hayar ne akan server. Akwai manhajoji da dama da za su yi maka wannan ba tare da ka sha wahala ba. Amma hanyar da ta fi sauƙi don mu samu fahimta ita ce. To fa, a mun haƙuri yanzu zan bankaɗo da wasu technical abubuwa. Ita dai server kwamfuta ce da take haɗe da yanar gizo ɗauke da manhaja da yake ba ta dama ta adana bayanan da sashen ka na yanar gizo ya ƙunsa, kamar code, hotuna, videos da kuma sauran ababe da ba wannan ba. Ana ce mata saba ne saboda tana ba da bayanan da ake nema wurinta a lokacin da ake son su. Misali, kamar lokacin da mutum yake so ya duba wani peji a sashen kan yanar gizo. Akwai kamfuna da dama da ke ba da hayar fili a saba domin gina sashen kan yanar gizo. Kamar yadda za ka biya kuɗin hayan gida, haka za ka biya kuɗin hayar fili a saba. Su kuma masu filin za su kula maka da duk wani abu da zai iya baka wahala. Wannan shi ake kira hosting. Kowace saba a duniya tana da nata adireshi. Wannan shi ake kira da IP address, ma'ana Internet Protocol. Abinda kawai ya kamata ku sani a yanzu shine IP address dai lambobi ne cikin wani tsari da suke ba duk na'urar da take a yanar gizo damar magana da saba. Mu gode ma Allah ba ma buƙatar mu san yadda suke magana da junansu. Abinda kawai muke so shine mu zaɓi suna mai daɗi da za mu iya kiran sashenmu na yanar gizo da shi a maimakon waɗannan lambobin. Wannan ya kawo mu ga gabar mu ta gaba, wato adireshin yanar gizo ko kuma in ce domain name. Da domain name ɗinka ne abokan ciniki suke iya samun ka, kamar yadda dai ake amfani da signboard don gane shagonka. Shi ne abin da mutane za su iya sakawa a adireshin browser ɗinsu don su shiga sashenka na yanar gizo. Bari mu ƙara sauƙaƙe abin. Duk abin da ya biyo bayan www shine ainihin abin da ake kira da domain name. Shine abin da ke taimakon mutane wajen neman sashen ka na yanar gizo. Wannan ne yasa yake da matukar muhimmanci. Duk na'urar da aka yi amfani da ita wajen binciken wannan adireshin naka, waya ce ko kwamfuta, za ta yi magana ne da saba. Ita kuma saba sai ta bankaɗo da duk bayanan da za su sa sashen na yanar gizo ya buɗe da kyau, kamar code da sauransu. A wani ɓangare, duk wanda yake aiki da na'uran zai ga kawai sashen ka ya buɗe ba tare da wata matsala ba. Idan wani ya rubuta adireshin ka a cikin manhajar bincike wato browser, wannan shine ainihin abin da yake faruwa. Da farko, browser ɗin za ta bincika wace saba ce take ɗauke da sashen da ake nema. Browser ɗin za ta ce, ke saba ina son ki turo min duka bayanan wannan sashen. Ita kuma saba sai ta ce, to yayi, zan turo maka hoto 5, script 2 da dai sauransu. Ita kuma browser sai ta haɗa duka wa'annan bayanan a tare, sai ta nuna ma mutane kyakkyawan sashen naka. Wannan shine kawai. Sai dai za su kama magana ne cikin wani yare daban, wato bits and bytes. Ba Turanci ko Hausa ba. Amma wannan baya da muhimmanci gare mu. So, don karkare duka bayanan da muka yi a baya, mallakar sashen yanar gizo ya fara ne daga sanin yadda yake aiki. Server ita ce take hosting sashen ka, yayin da shi kuma domain name yana taimakawa wajen shiga sashen naka cikin sauƙi.